Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake ziyartar wannan channel mai suna Ibitech. Barkanku da zuwa wannan channel namu, muna muku maraba kullum. So aboki, wannan channel yau bidiyon da zai yi magana a kai shine kamar yadda ka gani a title na wannan bidiyo, inda za ka samu loan, wato loan na kuɗi a cikin wayarka ta hannu har zuwa naira 100,000. So wannan dai hanya ne wanda idan ka bi shi step by step kamar yadda zan nuna, ba ka tsallake komai ba, insha Allahu za ka samu wannan loan, kuma yana da sauƙin interest sosai da sosai da sosai. So amma aboki, kafin mu shiga wannan aikin, dan Allah wannan ya kasance zuwanka na farko ko zuwanka na biyu baka mana subscribe ba, dan Allah ka danna mana alamar subscribe. Hakan yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku shirye-shirye masu amfani da amfanarwa. So kamar yadda dai muka sani, akwai apps na loan da yawa wanda suke ba da loan a cikin mobile, wanda da yawan mu mun goggooda su amma ba su bamu loan ba. Amma wannan dai wani app ne wanda mun san shi amma sun yi upgrading features nasu yanzu. Sannan zan nuna mana trick da za mu yi amfani mu samu wannan loan har naira 100,000. So kamar yadda kuke gani, wannan ina cikin wayata ne yanzu. Zan shiga inda zan je na link na wannan application, ko zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description na wannan bidiyon. So kamar yadda kuke gani, ga link na WhatsApp take. So bayan ka taɓa wannan link zai kawo ka a cikin Play Store naka ko kuma wani downloader naka, inda zai kawo ka inda za ka yi downloading wannan app ɗin mai suna Fairmoney, wanda da yawan mu maybe mun san wannan app ɗin. So kamar ni yadda kuke gani already ina da shi, so sai dai in taɓa kan update. Na ga su sake sabon update, so sai in yi updating nashi. Bayan na yi updating, kamar yadda kuke gani login, za ka buɗe application ɗin kamar haka. So ga alama ta sign up, ga alama ta login. Za ka taɓa wannan alama ta sign up. So bayan ka taɓa shi kamar haka, zai kawo ka inda wato za ka yi register kenan. So idan ya kawo ka, za ka zaɓi lambar da kake so ka yi register da ita, wato ka tabbatar lambar for best experience ya kamata ka saka lambar da take jikin bidiyon naka. Amma idan ma ba ita bane, normal ne. So a nan za ka saka referral code na, wato saboda ka shiga team na kenan. Wato idan ka shiga babban team, hakan zai ƙara ba ka damar samun loan, wato babban loan kenan. So zan ajiye referral code ɗin a description na wannan bidiyon, ko kuma zan saka shi gashi nan akan screen na wannan bidiyo. Zan ɗaura shi inda za ka yi copy nashi ka je ka saka. Wato bayan ka saka, so amma ka tabbatar ka saka idan har kana son babban loan. So bayan ka saka, za ka taɓa alamar next. So a nan zai kawo ka inda zai tura wato OTP kenan, saboda ya verifying phone number for you to get started. To kaga automatically ma kawai code ɗin na zuwa zai wuce, zai shigar da kai inda za ka yi creating pin naka, wato inda za ka zaɓi pin da za ka ke amfani da shi a mobile app ɗin nasu kenan. Don su ma suna amfani kamar banki ne, za ka iya sa kuɗi kamar su Chipper Cash da su Kuda. Za ka iya sa kuɗi kuma za ka iya cire kuɗi kenan. Yawwa, so wannan za ka saka BVN naka inda na wuce ɗin nan. So za ka saka BVN, amma ni saboda ina so kawai in nuna mana yadda mutum zai samu wannan loan ɗin ne, ban saka BVN ba. Kawai zan nuna mana kawai direct, kawai zan nuna mana ne yadda mutum zai amfani da app ɗin ya samu wannan loan ɗin. So bayan ka yi register ka shigo cikin app ɗin kamar haka, so abin da za ka fara yi shine ka taɓa kan airtime ko data, sai ka taɓa kan wannan, don wannan shine trick ɗin. So za ka saka BVN naka domin ka yi verifying kai komai. Bayan ka yi verifying, sai ka saya at least ko da data ko kuma sai ka saya at least ko da data ko kuma wato airtime kenan, recharge card, ko kuma ka biya wani bills dai haka. So bayan ka yi wannan, abu na biyu da za ka yi shine za ka zo ga wata alama nan ta get loan. Bayan ka tabbatar ka sayi recharge card ko kuma ka yi wani, ka dai yi wani bills, ka ɗan biya wani abu dai haka, don za ka saka musu katin ka na ATM card naka, ka ɗan yi wani aiki dai hakan nan a cikin app ɗin. So za ka zo
alamu ya gwada idan dai ka yi wannan to ka taɓa aiki da su Fair Money nasu kenan. So hakan zai baka daman samun babban loan. Za ka taɓa wannan alama ta get loan, za ka saka sunanka, first name naka, za ka saka last name, ka tabbatar shi ne akan BVN naka, ka saka email, sannan ka zaɓa male idan kai namiji ne, in kai mace ce sai ki zaɓi female, sannan za ka saka date of birth, sai ka zaɓa single. Wannan trick ɗin ka bi shi yadda ka ga nake yi. Idan ka zaɓa single, idan har kana da mata za ka iya sa married, idan baka da mata za ka iya sa single. So idan ka zo nan abin da za ka yi shi ne ka saka graduate, ko kai ba graduate ba ne ka saka graduate. Idan kuma ka ma fi graduate ɗin kamar masu gidanmu kenan za ku iya saka irin post graduate da sauransu dai haka. So home address sai ka saka garin da kake da wannan naka, state you live, state ɗin da kake da city da kake a cikin state ɗin. So bayan ka saka zai kai ka inda za ka saka business information, ka zaɓa business naka, sannan ka zaɓa self employed. Idan ya wuce zai wuce da kai, bayan ya wuce da kai zai nuna maka amount na loan idan ka zaɓa kamar alal misali idan har ya tambaye ka monthly income za ka iya saka masa 150,000. So 150,000 ɗin nan idan har ka zo cikin loan ɗin za ka saka amount ɗin da kake so, sai ka saka masa kamar 100,000 ko 80,000 haka. So idan ka saka 80,000 is possible za su iya baka 70,000 ko kuma 50,000 ko 60,000. Idan kuma ka saka 100,000 za su iya baka 80k ko kuma za su iya baka 90,000. So without bayan ka gama cika wannan kana wucewa kawai za ka kalla sun sake maka loan ɗinka a home page. So idan ka zo abin da kawai za ka yi shi ne za ka yi transferring nashi zuwa wato bank account naka, ko kuma ma za ka iya barin shi a ciki saboda ka ke amfani da shi, saboda next idan ka zo za ka samu wani loan, za su baka loan mai kyau wanda ya fi ma wanda suka baka. Na gode sosai, kasance da ni a koda yaushe. Da Allah kar ka manta ka danna min alamar subscribe, hakan zai bani ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kawo irin wannan shirye-shirye, sannan kuma zai taimaka min sosai da sosai. Na gode sosai, mu huta lafiya. In akwai wani tambaya za ka yin shi a comment section, ina nan koyaushe ina nan available, sannan ina online a WhatsApp. Ga layin WhatsApp ɗina wanda yake kan screen yanzu haka, za ka iya min magana a WhatsApp saboda ka samu ƙarin bayani.